Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da sahabbansa, sallan azahar ko sallan la'asar. To bayan ya yi raka'a biyu sai aka ga ya sallame. Bayan ya sallame duk sahabbansa suna bayansa. Sayyidina Abubakar yana nan, Sayyidina Umar yana nan, Sayyidina Usman yana nan, manya-manyan sahabban nan duk suna nan. Da suka ga an sallame ba su tambayi manzon Allah suka ce yaya muka ga kayi raka'a biyu ba yau, bayan sun san raka'a hudu ne, sai suka yi shiru. A zuciyansu abin da suke tunani shine kila fa sallan azahar din ma an mayar da ita raka'a biyu ne gaba ɗaya ma. Shi yasa ba su iya tambayan manzon Allah ba, sabiya da sun san Allah ya ce masa sanuquri uka falatansa illa ma sha Allah, za mu karantar da kai wadda karantar wanda ba za ka mance ba, illa ma sha Allah, kuma wannan abu ne wanda Allah ya ga daman a shafe shi a addinin gaba ɗaya, shikenan sai ya zama manzon Allah ya bar shi ko ya yi shiru a kansa. Annabi ya tashi ya fita ya tsaya jikin wani kututture, sai sahabi daga cikin sahabbansa Zulyadain wanda balarabe ne na ƙauye sai ya zo ya ce, ya manzan Allah, shin ka mance ne ko kuma an rage sallan ne? A kusirat amnasita, an rage sallan ne ko ka mance ne? Sai manzan Allah ya ce ba a rage ba kuma ban mance ba. A'a,